a ce ba za ka samu hankalin ka kwanta kai ina za ka je ba da dan yayin nan ko to ba matsala ya har kawai ce ba za ka samu mata uku ta hana ka zaman gida haka nan kawai me wannan a rayuwa ake a jannan ma ya ci samu yanzu guda hudu ne kuma fa me zai faru wannan abu ba aka yi kai yaro daya nan da Allah me kake takura dan Allah ya aka dakata matan nan uku ne gaba ɗaya sun hana ni zama lafiya ba daga kaya ka ji ba me ne shawara nan ba kai hakuri mu dan koma daga cikin gidan kai hakuri mu dan koma daga cikin gidan ne bismillah yaro bismillah tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billahi alazim to sai ku da kabar da yaro to ya kaji ragona da ne addu'ar nan mana shekara uku kenan to ya kaji yanzu ya kaji ce ka to ai shi yasa ai mutane suna wasa da addu'a to ai irin wani ai sai karo ai ita addu'a ba da muhimmanci da ita ba din ma ya ta zo to ka gani yanzu ko me za a yi idan ka shiga idan za ka shiga kai addu'a shiga gida wallahi ba wanda za ta ƙuna mare ta ma zan zo in gaya ma insha Allah ba dai muna haɗu ba kai dai zo mu tafi Allah zo mu ji ga wata